Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkanmu da haka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka daina ganin advertisement ko kuma in ce tallace-tallace yayin da ka bude applications a wayanka. Kamar yadda muka sani lokuta da dama idan muka bude wasu applications a wayoyinmu abinda muke fara arba da su sune tallace-tallace ko kuma in ce ads, wanda na san yawancin mu mun tsana ganin haka nan. To yan uwa yau dai wannan matsalan ta zo ƙarshe, don haka yan uwa ku biyo mu domin ganin yadda za ku warware wannan matsala. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a lokacin da muka daura sabon bidiyoyin. Domin ka daina ganin duk wani advertisement a kowane application da kake buɗewa a wayanka, za ka buƙaci ka shiga Chrome. Idan ka shiga Chrome za ka yi searching wani application mai suna AdGuard. Gashi nan wani application gashi nan AdGuard Premium APK gashi nan, sai kai searching din shi. To bayan ka searching din shi zai nuna maka, zai maka display kamar haka nan gashi nan ka gani AdGuard 3.5.555. wannan application gashi nan wanda rexdl.com, to nan ne shi zaka shiga, sai ka shige shi. To idan ka shiga zai maka display kamar haka nan. To idan maka display kamar haka sai ka je ƙasa, ka je ƙasa in ka je ƙasa sosai gashi nan inda aka rubuta go to download page, sai ka shige shi. To idan ka shiga zai maka display kamar haka nan gashi nan, zai nuna maka gashi nan links wanda za ka yi downloading applications din, sai ka yi downloading na farkon nan, wannan na farkon sai ka shige shi. To kana shiga zai nuna maka wannan haka nan gashi nan do you want to download the advert, sai kai ka downloading din shi. To bayan ya gama downloading sai ka yi installing din shi. To bayan ka gama installing din shi sai ka bude. To idan ka bude zai maka display kamar haka nan gashi nan ko ka gani. To sai ka danna switch din nan gashi nan, ka danna zai nuna maka haka nan, sai ka zo nan gurin. To gashi nan aka rubuta HPC turn on din nan, sai ka yi turn shi on, sai ka je next. Gashi nan sai ka shiga install CA certificate, sai nuna maka haka sai ka shiga OK. To ka gani kana shiga OK, to gashi nan sai ka zo kuma ka danna nan gurin protection is disabled, sai ka enable din shi. Kana danna gashi nan zai nuna maka create local VPN, sai ka shige shi. To idan ka shiga gashi nan ka gani zai nuna maka nan gurin, yana nuna maka sai ka danna OK. To kana danna OK kaga yanzu shikenan ka enable din shi. To yanzu duk wani application da ke wanka wanda yake da advertisement, idan ka bude shi ba zai nuna maka advertisement ba. Kuma idan video nan ya burge ku danna mana subscribe domin sanar da ku a lokacin da muka daura sabon video mu. Ma'assalam.